aminina kuna amintattu ba kwa tsoron kowa ba kwa tsoron komai muhallikina ru'usakum kuna masu aske kanku kuna wa muqassirina kuna masu datse farce la takafun ba kwa tsoron kowa bayan wannan ma wa alima malam ta'alamu sai kun san abin da baku sani ba bayan kun yi wannan umara kun fito to waje alamin duni zalika fatahan qariba bayan nan ma sai an zo an yi fatau makan maka to kan sai na dawo da ita hannun annabi Muhammad ai ne maka alƙawari innal ladzi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma yadda ka fitan nan sai na dawo ma da maka hannunka sai ka zama tana under control ɗinka sai yadda kai da ita sallallahu alaihi wa sallam to shikenan Allah ya ci gaba da wasu habbai raddi sai ya ce da su ko wani asa da bala wala mutu da fatan kariba sai ya ce idan ba ku sani ba ni bara an gaya muku ba ya ce ku kunki ba kuna kokwantan wai mafarkinsa sai ya shiga sai ya ce huwal ladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq ni Allah ni na aiko manzo na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shari'a da addini na gaskiya wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli kuma ko ya gaya muku ku yi ko ku ki ko ku bi shi ko ku ki bin sa ni na kaddara wannan addini da Muhammad ya zo sai Allah ya dora shi akan kowane addini sai ya mamaye kowane addini kuma tunda ya ce ku kunki menene ma'anar ya ce ku kunki kuna take-taken za ku yi ridda ne kuma ku waɗancan kafiran maka shikenan tunda ya ce ya yi mafarki za a shiga kuma yanzu an yarjejeniya ya fasa ba zai shiga ba saboda zaman lafiya ya ce sai baɗi to shikenan in wannan tasa saboda haƙurin da ya fasa shiga kuke ganin mafarkinsa ba daidai ba ne to shikenan wakafa billahi shahida ni Allah ni kadai da halitta ta rike shaidarta ni kadai na isa Muhammadu Rasulullah dukkan ku yadda Muhammadu manzo na bane to wakafa billahi shahida Muhammadu Rasulullah ni Allah ni kadai na isa shaida Muhammadu manzo na ne kowa ma ya rike shaidarsa bana so ku ji fadan Allah da ko Allah da ya zo cewa ya shahidan lahu Allah ya shaida annahu shi Allah ko la ilaha illa huwa babu abun bautawa da cancanta sai shi wal mala'ikatu mala'iku ma sun shaida wa ulil ilmi ma abota ilimi sun shaida qaiman bil qisti kaji a shaidar Allah ma sai da Allah ya gayya aka taya shi amma da ya zo shaidan manzancin annabi Muhammadu mala'ikun ma ya ce baya so ballantana mutane kowa ma ya je ya rike shaidarsa baya so waka fa billahi shahida Muhammadu Rasul ya je a can ma haka yace ce ne da su ya Rasulullahi kul ka fa billahi baini wa bainakum shahida ce ne Allah ya isa shaida tsakanina da tsakaninku cewa ni manzon Allah ne duk in buku yadda ba tunda Allah ya yadda ni manzon sa ne ku rike shaida akwai ma inda yace kul ka fa billahi shahidan baini wa bainakum ko kul ka fa billahi baini wa bainakum shahida Allah ya isa shaida Muhammadu manzon Allah ne duk wannan kwantar mar da hankali lallaba shi tunda ni na yadda kai manzo na ne duniya gaba ɗaya duk abin da na halitta kas yadda da kai yadda ta ita kadai ta ishe ka ya sallallahu alaihi wa alihi wasallam balle magana wai an yi mafarki ko an yadda da mafarkin ko ba yadda ba ko dan me kafirai to waɗannan su ne dalilai da kaji Allah ya ambaci Muhammadu